Harshe kankan wargaba ce a cikin jikin mutum, amma yana da manya-manyan ruba kwarai. Harshe kankan wargaba ce a cikin jikin mutum, amma yana da manya-manyan ruba kwarai. Kamar yadda kankan wuta ta kan cinye babban kurmi, haka nan ne harshe take a cikin jikin mutum. Kamar yadda kankan wuta ta kan cinye babban kurmi, haka nan ne harshe take a cikin jikin mutum. Da harshen nan ne muke sawa mutane albarka, sannan kuma da shi ne muke la'antaswa. Da harshen nan ne muke sawa mutane albarka, sannan kuma da shi ne muke la'antaswa. Da harshen nan ne muke sawa mutane albarka, sannan kuma da shi ne muke la'antaswa. Da harshen nan ne muke sawa mutane albarka, sannan kuma da shi ne muke da shi muke waƙoƙi yabo. Da harshen nan ne muke sawa mutane gurban juna, sannan kuma da shi ne muke yabon juna. Da harshen nan ne muke sawa mutane zagin juna, sannan kuma da shi ne muke la'antaswa. Da harshen nan ne muke sawa mutane albarka, sannan kuma da shi ne muke da shi muke waƙoƙi yabo. Da harshen nan ne muke sawa mutane gurban juna, sannan kuma da shi ne muke yabon juna. Da harshen nan ne muke sawa mutane zagin juna, sannan kuma da shi ne muke la'antaswa. Da harshen nan ne muke sawa mutane albarka, sannan kuma da shi ne muke la'antaswa. Da harshen nan ne muke kawo karan junanmu, mu kawo karan wannan, mu kawo karan wancan, mai muko mai masu waduwa kokore muke yi, domin a ba wannan horo a sauke sunan wancan. Muyi hankali kada harshe ya kai mu ga hallaka, muyi hankali kada harshe ya kai mu ga hallaka. Da harshen nan ne muke sawa mutane albarka, sannan kuma da shi ne muke la'antaswa. Da harshen nan ne muke sawa mutane albarka, sannan kuma da shi ne muke la'antaswa. Da harshen nan ne muke sawa mutane albarka, sannan kuma da shi ne muke la'antaswa. Da harshen nan ne muke sawa mutane albarka, sannan kuma da shi ne muke da shi muke waƙoƙi yabo. Da harshen nan ne muke sawa mutane gurban juna, sannan kuma da shi ne muke yabon juna. Da harshen nan ne muke sawa mutane zagin juna, sannan kuma da shi ne muke la'antaswa. Da harshen nan ne muke sawa mutane albarka, sannan kuma da shi ne muke da shi muke waƙoƙi yabo. Da harshen nan ne muke sawa mutane gurban juna, sannan kuma da shi ne muke yabon juna. Da harshen nan ne muke sawa mutane zagin juna, sannan kuma da shi ne muke la'antaswa. Da harshen nan ne muke sawa mutane albarka, sannan kuma da shi ne muke la'antaswa. Da harshen nan da shi muke yabon juna, muna zagin juna, muna yabon fastoci, muna zagin fastocin kuma. Muyi hankali kada harshe ya kai mu ga hallaka, muyi hankali kada harshe ya kai mu ga hallaka.